sai zawa mu je sannu babbar giwa ke tabbabu sai bauna fito sannu haske rana aljanna masoyin kowa mu je shakuru dai gwanki zaki kafu mai dan garbi a dauke karo sai wanki a jure fari sai tofa kwantar sani ka zama kure ka abu jinjina sai shafa kai kuda ka taga gamshe kanan fitan kira na rana ga miji ko maza sun ka karshe irin ka za su nema dan sanin mafari shine ke sa kare ke cin alli shiga saga gaba kwandole kura ba kurari ba watan bakwai makara rani ga uwar zuma haji sani kin tashi duniya ta biki kuma hasada ga marurun zuci mai wayar matsewa karfan kafa kam sai gwangwan tafi uban musani ya rima kwanta sai ya ka zama daki mai maganin kasa mai tsauri kura ba kurari ba wani tsuntsu yana guje maruwa ita agwagwa na neman sa mai gida duhu dakin bori kwan shigo ya kwana kushewa kwanta sai ya ka zama jarmai ko kai dai tawagadan zaki baba barin ruwa sai hakuri in an zubar ba a kwashe ba tafi uban musani kwanta ogan odilin nan Hassan mai gida ga Isa Gombe shine ya dauki nauyin waka ga protocol nan Zayyad je makinci ya karkowa shiga saka gaba kwandole kura ba kurari ba ine na dumbulin mai waka kowa ya ji ya san mu ne sai tambayar rashin albarka Isa na Gombe mai ganga Isa Gombe shi ya kirawo ni ya ce dumbulin karyar banza jaha ta mu ce Najeriya ta mu ce muna bayan ka Musa ni kwanta bana mai jardara za mu sauke a Taraba sai sani kwanta ba ma yin ka mai shan jinin talakawa sawa ne hannun cirewa ruwa sai tsarki gada in ta kare ba gyara a rushe ta ma yafi idan kun kiya kun yi mata faci tana nan danya saura giris kwanta zai zo jihar garkuwan talakawa idan kwanta siya ya zo za ku san kun yi ganganci rafayanar kwanta ranar kiyamar ku ce ku mai jardara zai muke gambera ka san ko akwai sauran wasu aljanu dan macewar boka idan ajali ya sauka mala'ika ya buga mai tsawa dukan aljanin kansa a ranar gudu babu ranar tsayuwa kaji rana ta zilluwa ma zilli giwa na gudun wata giwa jardara zai muke gambera ka san ko akwai sauran wasu aljanu dan macewar boka idan ajali ya sauka mala'ika ya buga mai tsawa dukan aljanin kansa a ranar gudu babu ranar tsayuwa kaji rana ta zilluwa ma zilli giwa na gudun wata giwa shaida idanun kowa ya ga hukumba yake noma yunwa
karkashe talakawa. Ina yin kiran jama'ar mu Taraba ta kun zuwa Jalingo. A hirdin ku kuka zaɓi mace ko kun ba ana nan rana. Muna nan kwanta siya Buhari a Taraba kowa ya karɓa. An mana aikin aika Taraba mun shaida idanun kowa ya ga. Kokumba yake noma yunwa tana karkashe talakawa. Ina yin kiran jama'ar mu Taraba ta kun zuwa Jalingo. A hirdin ku kuka zaɓi mace kokumba ana nan rana. Muna nan kwanta siya Buhari a Taraba kowa ya karɓa. Ga yunwa Taraba ku duba wai kokumba yake yin noma. Yana can yana noma kokumba cikin dukiyar talakawa. Batun aika dai an tafka aiki na baban giwa. Fulani manoma na yaƙi suna karkashe junansu. Muna nan kwanta siya Buhari a Taraba kowa ya karɓa. Ne ya kwakule tituna gashi wata uku ne yanzu ma yayi saura. Likitoci a asibitoci babu ba ma gadajen kwana. Makarantu batun ilimi ba malamai ɗalibai sun kamfa. Batun kwangila kan shi yake ba wa ba kamfuna a Taraba. Muna nan kwanta siya Buhari a Taraba kowa ya karɓa. Shekaran jiya nan aka je aka yaƙi man bila na karkashe talakawa. Gwamna yana can kan jirgi yana zagayar turawa. Baya ko jihar wani har yanzu yayo sulhu bai san an ba. Sun ce ba su san ka jihar suka sauka ko su yi maka tagaddafi. Muna nan kwanta siya Buhari a Taraba kowa ya karɓa. Baya shawara kuma komai zai yi ba kabinet sai shi dai. Baya jin batun talakawa malamai ko sarakai manya. Kaɗan sai ya haye jirgi ya lula ƙasashen turai. Sarakan mu nan a Taraba jihar mu baya zuwa gaishe su. Muna nan kwanta siya Buhari a Taraba kowa ya karɓa. In an mutuwa a Taraba jihar mu baya zuwa can zango. Addinin sama ba mu san wanne yake yi ba ma mu ƙarshe. Baya zuwa cocin Allah mu baya zuwa masallaci. Amma Germany ko Ingila babu bashi a kullum. Muna nan kwanta siya Buhari a Taraba kowa ya karɓa. Ga sata wanda aka ya kai gonar kokumba kuɗi biliyoyi. Kuɗi nan manoma kokumba ta cinye su duk baki ɗai. Ba taimaka wa manoma ba da taki da rancen noma. Bare karkafe ta ko noman kulosta irin na jigawa. Muna nan kwanta siya Buhari a Taraba kowa ya karɓa. Fulani suna kiwo ba a ba su wani tallafin a gani ba. Illa ma a ce sai an kore su sun bar jihar baki dai. Mutum da mahaifarsa ce za a kore shi sai ya barta. A barin manoman ma ba a ba su tallafi na manoma ba. Fulanin da makiyaya duka namu ne mu na baba Buhari. Muna nan kwanta siya Buhari a Taraba kowa ya karɓa. Idan har kare ya ji anan take sai faɗi sai ya suma. Makeduwa mai hannaye da yawa cice har ganye. Giza ka cikin tsutsotsi in ta haukan kasa ma ta zo. Sani kwantar duhu ɗakin bori mai leƙa kana ganganci. Muna nan kwanta siya Buhari a Taraba kowa ya karɓa.
sannan haske rana aljanna masoyin kowa mu je shakurin dai gwanki zaki kafu mai dan garbi a dauke karo sai gwanki a jure fari sai tofa kwantar sani ka zama kure ka abu jinjina sai shafa kai kuda ka taga gamshe kanan fitan kira na rana ga maji ko maza sun ki ka karshe irin ka za su nema dan sanin mafari shine ke sa kare ke cin alli shiga saga gaba kwandoli kura ba kurari ba watan bakwai makara rani ga uwar zuma haji sani kin tashi duniya ta biki kuma hasada ga marurin zuci mai wayar matsewa karfan kafa kam sai gwangwan tafi uban misali ya rima kwanta sai ya ka zama daki mai maganin kasa mai tsauri kura ba kurari ba wani tsuntsu yana guje marwa ita agwagwa na neman sa mai gida duhu dakin bori kwan shigo ya kwana kushewa kwanta sai ya ka zama jarmai ko kai dai ta wagadan zaki baba barin ruwa sai hakuri in an zubar ba a kwashe ba tafi uban musani kwantat ogan odilin nan Hassan mai gida ga Isa Gombe shine ya dauki nauyin waka ga protocol nan Zayyad je makinci ya karkowa shiga saka gaba kwandole kura ba kurariwa ine na dumbulin mai waka ko ya ji ya san mu ne sai tambayar rashin albarka Isa na Gwamba mai ganga Isa Gwamba shi ya kira ni ya ce dumbulin karyar banza jaha ta wuce Najeriya ta wuce muna bayan ka Musa ni kwanta bana mai jardara za mu sauke a tara ba sai sa ni kwanta ba ma yin ka mai shan jini